kallo da sauraron mu. Wannan location ɗinmu na Buka Cikaji kenan, wanda muka ɗauka na Shehu na Allah, wanda jaliya masa wannan wakar. Gaskiya wannan wakar ni a matsayin jarantin wannan wakar gaskiya ba ƙaramin birgewa ce ba, saboda irin inda actually irin location ɗin irin location ɗin ne yadda muka zo daga farko na ji tsoron kudin dutsen saboda yadda na ga abun yadda yi wannan yankin kura ne ko da musa ta zama wajen bai zai na ta tsoron wajen amma dai a shi mun musa ba akwai tafiya yana yi wa masu kallo albishir da suwari waƙan nan. Jama'a assalamu alaikum, da farko ne suna na Daji Tony, ni ne DOP na wannan waka mai suna Buka Cikaji. Gaskiya location din ya dai armashi daga farko zuwa wajen don mun zo gaskiya mun ji tsoron wajen. Daraktan Yakubu Suke ya ce shi an yi location din zai wannan kuwa, muka ce to mu je dai mu gwada mu gani, muka shigo muka ga kogo ne. To wannan sunan kogo ne, kogon Pandaya, wato wanda yake cikin Gombe a wato Deba local gamma. An ce wani tsohon kura ne ta rayuwa a nan wajen, kamar daga ma cikin kogon kuran ka mutu, amma dai mu sai yanzu a yi ba kuma jikoki ko wani abu ne wani shida ba. Kuma ga kimaraman ma tsoron shiga ke dan a samu shiga lungu-lungu a shiga lungu fa gida ne a yanzu ka bara da barje mu muna ɗan samun fargaba haka dai muka samu kammala aikin, alhamdulillah location ya yi kyau sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ismail da hidima, mun zo aiki na Allah. Wannan waka wanda za a ɗauka na aka ɗauka ma in ce na Boka, Ubangiji Allah ya sa mata albarka, Allah sa masoyanmu su ƙara bibiya kamar fiye da yadda ake bibiya a baya. Ku shiga channel ɗin Shehu na Allah Comedian TV ko kuma Hidima TV ko kuma Lawan ɗan Yarwa Gana TV sai kuma ko kuma Mazauna TV. Amma mun ganka a wani kogo, ya kaji da ka shiga kogon? Gaskiya ni kogon ni tun da nake ma ni lokacin ma ni da na shigo na gansa ni gaskiya ba da fargaba dan ina ganin cewa ni ina ganin abin da zamu tarar a ciki ni ina ganin zamu samu fiye da haka, amma mu muna shigowa sai daga halallaku su je mage menene sun fito mu sun riga mu ma fita daga ba ɗayan mu muka watsa. Gaskiya kuma aiki yayi kyau, Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki, kuma masoyan mu ma mun gode Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya sa wannan aiki ya fita cikin alkhairi alfarman Annabi da Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Mun gode masoyan mu, kar ku manta ku shiga ku danna mana subscribe. Me sirrin wannan fitar? To lalle abun daurowa take wa daure alƙali, a yau kuma ta haka ta zo. Kamar da kuka sani suna na Shehu na Allah, to yau kuma dai ga nan na fito a wato Boka, mun zo mu lake yin wato cikin wani kogon dutse. Lalle kogon kan akwai tsoro, amma dai mun samu mun kukuta mun yi shi kuma dai mun gama lafiya. Fata na dama ne abinda ku kuke so ku ji daɗi insha Allah, ko ta wani hali in Allah da mu za mu iya kokarin mu, sannan kuma in an yi da Allah in mun yi wurin da muka kuskure a faɗa mana, inda muka wannan ne a yaba mana, to mun gode Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sannan a bibici Saurari wannan waka mai suna Buka Cikaji, cinan mai suna Shehu na Allah Comedian. Mazauna TV ko Hidima TV ga sunan dai da dama a bibiye mu insha Allah za a samu wannan bidiyo insha Allah. Mun gode masu kallo.